بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ بعد كراتو أولا بالتافي بالبركة صحيح الإمام أبي الحسين مسلم ابن الحجاج الحسيني القشيري النيسابوري رحمه الله. يوزان متاشر كفرق درسي ندري دتلاتن دشدا لغا تكين جير اندرسا اتكين ولنا دتاف مي البركة. أمنا تكين كتاب الطهارة شافي ندري بيو دتلاتن دتا زام متاشر كفرق بابي نقوم شابكوي باب الاستطابة حديثي ندري بيو بستن بيو كركشن كتاب الطهارة ماله باب الاستطابة باب الذي كان تلمو كما لا من ديشا في سركي الاستطابة وتؤيهم سركي أوت نسخة لقد كم نسخ نول الدتافي فإذا أبند أكرو تامي بكم باب الاستطابة شين باب آداب التخلي والاستنجاء باب الذي بك بيام بكاتا لكم زركي تو إذن كدون كل شيء سوزم الاستطابة بايام كابيا بكاتا كاسي كزايا كاي زركي كاي سبتا تيد زاكا بسكن جمال الجنكا جكين كمالا مليتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش وحدثني يحيى بن يحيى واللفظ له ولا لفظ لرواية يحيى بن يحيى أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم شين إبراهيم النخعي عن عبد الرحمن بن يزيد عن سلمان قال قيل له قد علمكم نبيكم صلى الله عليه وسلم كل شيء حتى القراءة أنكر بودغا سلمان قال قيل له أنشئ سلمان الفارسي وسن زكاة بيشي قال النبوة مسلمي بني مشركين زكاة بيشي ولن نسكي وجم مسلمين قيل له أنت لشي لقد وجم والنبا مسلمي با قد علمكم نبيكم تبس النبيكم يا إلمن تدكو يا كرن تدكو بيبركو تكلكم لجاهل شبا مو النبي من نبي العلم الأمة النبي أمة العلم با أمة الجهل دكما كودا أوان سنيما الأمة تشيد أينه أنسانسو da ainihin ilimi da aiki da shi da fifita shi akan komai ilimi kuma anan kana nufin da al-ilmun nafi' wanda yake shine ilimin addini ilimin zamani wanda yake da shi a addini jahili ne ba a kiransa malami wanda yake da ilimi har professor inda ilimin zamani ne to mutane ne sun zuga kansu wai cewa yana Allah ya bashi ilimi kaza wannan kariya ne malamai idan sun ce ilimi ba sa nufin irin waɗannan mutane wayannan mutane masana ne a babin su na duniya amma a addinance ba a itirafi da su ba a ce cewa sun san wani abu har ma a gabatar da harkoki na addini yace qata allabakum nabiyyukum allabinku ya ilman tadaku kullu shay ya karantar da ku komai khadiran aw haqiran babban abu ko karaman abu abu mai daraja zahiri kowa ya sani ko kuma darajarsa ba ta kai wannan ba يا إلمن تدكو كل شيء من خلال القرآن الكريم وسنة المطهرة سنة أيوكا النبي مغنغنوسا لا من ديغني يتبتر لتمسير السا ترى يمسا قبالها دو أننا شكا كرقشن كل شيء سبل الله يجب ما فرطنا في الكتاب من شيء وما الكتاب النقر أيوان النبي تفسر شيء حتى الخراءة هل أبن ديشا في الخراءة إن أنت الخراءة لكن في الخراء خراء شين التخلي والقعود للحاجة شين بيان بقاتا كوكا زولا دم بيان بقاتا
zama wajen biyan bukata da kuma ainihin biyan bukata biyan bukatan dan adam ka shiga kai bayan gida ko abin da ya kamata wannan wanda shine abin da ake kira khira'a in kance khari'a yakhra'u daga babin ta'iba yat'abu ai idza taghawwaba idan mutun yayi bayan gari yayi bayan gida abin da yake fita daga cikin ka sunan shi ismul kharij abin da yake fita daga cikin ka sunan shi al-kharqu al-kharqu annabi ya ilmantar da mu har yadda ake biyan bukata da kuma yadda ake sarki daga wannan biyan bukata duk annabi ya ilmantar da mu cikin hadisi qala fa qala ajal sai sayyidina salman yace eh ajal na'am na'am tabbas annabi mu ya karantar da mu sai dai kai ne wajen karban karantarwar annabi idan kana da himma sai ka diba dewa in kuma baka da himma kuma iya abin da yazo maka iya abin da kake a babin ilimi iya karancin iliminka ta iya kimanka da darajarka iya yawan iliminka haka darajarka da sabuwar yawan ilimi zai hutar da kai daga ainihin shubohi zai yaye maka matsaloli masu yawa kuma zai zaka bautawa Allah da ainihin dandano da zaki karancin ilimi zaka bautawa Allah da kunci da ainihin tuhumomi da ainihin shubohi da zargin wasu ba kan dalili ba saboda abinda baka sani ba yafi yawa sai ka ga mutane suna aikata shi kai kuma baka da hujja kan sai ka dauka ba daidai bane sai ka ci gaba da jin haushin mutane ta yadda zai kai ga zaka tuhume su akan abubuwa da yawa kuma zai kai ga zuwa ka yanke musu hukunci da shiga wuta saboda ka karancin ilimi yana kai mutum zuwa ga wannan to a yace laqad nahana an nastaqbil alqiblata bilghayit aw bawl yace tabbas annabin mu ya hana mu kada mu fuskanci alqibla da ghaibatan saboda bayan gida da bayan gida fuskanci alqibla muna bayan gida aw bawli ko fuskanci alqibla muna bawli annabin mu ya hana mu aw an nastanji bil yamin kuma ya hana mu ko kuma mu yi sarki da hannun dama wanda muna ci da wannan muna gaisuwa da wannan muna rubuto da wannan muna share hawaye da wannan muna yin abubuwa turare da wannan su abubuwa masu muhimmanci da shi nake da komai to kar mu yi kar mu misata cikin kazanta aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjar ko kuma mu yi sarki da kasa da ainihin duwatsu guda uku idan ta kama zaka yi sarki da duwatsu sai ka zo kai sarki da kasa da duwatsu guda uku to annabi ya hana wannan aiki kada kai sarki da kasa da duwatsu guda uku aw an nastanjiya bi raji'a ko kuma mu yi sarki da raji'a menene da raji'a wato abinda kace sai ka dawo da shi shine bayan gida da kace sai ka dawo da shi ka ci shi wani yanayi ka dawo da shi wani yanayi lokacin da kace mai sarki ne amma da ka dawo shi ba mai sarki bane to ba za ka abinda yake shi kansa ma najasa najasa ne to ba za a amfani da shi a sarkake najasan ba aw bi'azbin ko kuma kashi saboda kashi abincin dan uwan mu aljani mu mai daga cikin su to idan muka yi sarki da shi mun bata musu abincin su duk da ba ma ganin su amma an tabbatar musu cewa kashi yana daga cikin abincin su to idan muka cutar da su a cikin abincin su zamu iya samu wani mai karancin hakuri wanda zai cutar da mu kuma ba ma ganin sa shi yasa mun ne sarki amfani da kashi wajen sarki to akwai gabbai da suke bukatan karin bayani a wannan hadisi gaba ta farko ita ce qira'a mun karanta gaba ta biyu aw an nastanjiya bil yamin ko mu yi sarki ya hana mu kada mu yi sarki da hannun dama al yamin jam'i na ayman ayman jam'i na yamin yamin shine hannun dama wannan jam'i ba shi kadai ne jam'i ba ko wani jam'i kuma ko kace ayman ko kace aymun aymun akwai wani jam'i kuma ko kace yamanin saboda kan da min yana da ainihin jam'i guda uku aymanun aymunun yamanin sai kalmar arji'a arji'a ana nufin ar-rawsu wal-'azra ainihin ar-rawsu da arji'a da al-'azra shine abin da kace sai ka dawo da shi ya zama bayan gari ke
abin da yasa aka kira shi raji'a li'annahu raja'a min halati al-ula saboda ya ya tafi akan wani hali sai ya dawo da shi a cikin wani hali daban wato ba'da kaunihi ta'aman aw 'alaqan bayan da ya kasance abinci ko harawa abincin dabbobi sai aka ci sai aka dawo da shi ta wata siga daban saboda ka raja'a tabbas ya dawo amma ba nafsu wato al-mat'um ba ba ainihin abin da kace huwa ba da ra'ayatihi wa launihi ya dawo ba ya dawo ya tafi da kamshi ya dawo da wari ya tafi a rarrabe ya dawo kuma a dungule wa haka zai haka kuma duk wani aiki ko magana in dai zai dawo zai tafi kuma ya dawo to ana kiran sa raji'a misali idan mutum yana so ce wannan maganar da akai magana banza ce kaga zaka yi amfani da kalmar raji'a haka kuma idan mutumin da yake raye a yanzu amma yana amfani da ainihin sakafa da wayewa ta mutanen da suka shuɗe ba shekara uku da suka wuce wato ainihin rashin wayewa me sunan wannan raj'iyya raj'iyya rashin wayewa ce ar-raj'iyya wa at-takhalluf wato shine rashin tafiya da zamani mutum yana raye cikin zamani amma kuma yana aiki da ainihin kokolwa irin na da raj'iyya ba ci gaba misali kamar kaddawal mutakhallif amma kasashen da ba su da ci gaba misali Afrika ba kasan da take zaka rabu da kauye kai shekara 40 ka dawo duk kalamomin da ka tafi ka bar su zaka zo ka same su babu kamar Sudan akwai raj'iyya sosai mutane ne suna da ilimi suna da sabuwa amma cikin ikon Allah ya hana su ci gaba saboda ainihin fasadin su yana da yawa yana da yawa akwai karancin kula da sallah akwai karancin kula da har azumi da wasu abubuwa ne sosai da kadakadai da ainihin abubuwan su sun yi yawa suka zama musu matsala a duniyar ce ba yanzu ma sun fada cikin babban matsala to wannan daula ce mutakhallifa raj'iyya to kaga anan raji'a duk aikin da ya dawo ko magana da ta dawo raj'iyya shi kuma al'azm bi'azm wato au bi'azm عظم جمع سشين عظام الله يجب فكسونا العظام لحمة قوكة أعظم وانا جمع بيزوج من قرآن جمع بيزوج من قرآن شين عظام أما جمع أعظم بيزوج من قرآن فأما أقول شيء الله ربتي وانا حديثي ينادى فوائد ينادى فوائد فائدة تفرقو لغا تشكين فوائد الحديث يتشي وانا حديث ينا لكين أفراد المسلم حديث ينا وانا كبا وانا روتو سيد ما مسلم شي كتا يكي بانتا دشي وذاك بانشا وانا نتابي لكم عمسا ين رواية حديثي وذاك بانشا سيدي أتي مكان لوكو دغنا كان كيف شك أما باوي أسلي أكوي شاكما أبنبي شدة اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم بتعليم أمته أمر الدين وتوزن ننهم من دون النبي ذكرن تدى أدوم من الدين النبي صلى الله عليه وسلم ياهم من دون بل من تدى أدوم من سعى سوى ياسا زيكم وضع الله كما الأمنا وزاس يدوكا توتا لساقون تأيمان سجابورا كدوني أبا سيد إلمي با إلمي بزا أي جابورا تدوني أبا musamman ilimi rabbani ilimi na addini isa tura da suka zo sai da suka tabbatar sun fitar da haiban ilimi a zukatan mabiyansa musulmi sai suka kawo musu nasu ilimin al-ilmul fatfat ilimi mara kauri kamar leda ilimin zamani kamar fatfat yake kamar leda yake galibi su da shahadan su karan kansu suna cewa su kansu ba madun ba ce ta ilimi ba illa kawai ba wani abu bane surutu amma ainihin zuzurutun ilimin da suke ciki ba wani ilimi ne sosai ba amma yawan surutu yawan magana sai mai da shi abu kaman gashi nan haka to annabi ya karanta da dun ma ya ba su babban makami na ilimi saboda su isar da sako da jahilci ba ka zuwa ko ina ko iyalan gidanka ba za ka iya jagorantar su ba da jahilci abu na uku shiddatu ihtimami a'da'i al-islam sananin himmantuwan makiyan musulunci mushrikai da ahlul kitab
wajen bincike game da aibin addi kullun suna bincike ina aibi yake su kamba mashi su dhahama shi ana su baida shi babba wato da'iman yabhathuna 'an al-ba'ayib fayudhahimuna shi bincike game da aibi sai su kamba mashi al-imam shafi'i yana cewa idan kai kyakkyawa to kai kokari ka azzama ta idan kuma kai mummuna kuma kai kokari ka kaskantar da ita ta zama kankanuwa a idonka to amma su ba haka ba su kullun suna bincike inda addini yake da aibi sai su suka misali ra'ayin riqau irin wannan ta'addanci irhab kaza ila akhiri su ne za su kafa mutane a cikin musulmi sai ta'addanci su dauki sufaha'ul muslimin wawayen musulmi wanda suka yi karatu a wajen su ko wanda suke sun san kudi ko suna son shugabanci ko kuma mutane ne basu bincike addinin su ba sai su nada su a matsayin wakilan addini in sun kai wani mataki sai su fito su yake sai suke ga abin da musulunci yayi ga ta'addancin musulunci da barin yake su irin su Usama irin su wayennan duk su ne suka kafa su irin su Saddam Hussein duk wannan asali mukarraban su ne mabiyan su ne sun yi amfani da su wajen laifin asiri daga baya kuma sun zo sun kafa hujja da su suka yaki kasashen musulmi su fada wa man fetur kuma su kakka su farfasa abin da ya rage na karfin addini kamar wannan yaron nan da kuka gani da ya san addini da ba zai yadda ya zama alat ya zama suwaki a bakin su ba amma yanzu ya zama saboda haka su kullum inji malamai suna ce da'iman yabhasuna an ma'ayib addini kullum suna bincike game da aibin addini idan ka ga mutum kullum yana bincike akan aibin mutum to maki ne ba masoyi ba komai kusanta kansa da mutum in ka ga mutum yana kokarin wato yana kokarin ikhtilaqul ma'ayib wato yana kokarin ya kago maka aibi ya ruwaito shi ta bakinka ba aibi ya kago shi ko kuma abin da yake ba aibi ba ya mai da shi aibi to wannan shi ma maki ne to su turawa kullum abin da suke ciki kenan musamman ka dauka daga 1957 zuwa wajen 1995 a wannan shekaru a jaridu abinda suka faɗa kan musulunci ba kana ba irin zagin da musulmi annabi kwanaki wannan da yin ba kaza dai wannan daga baya a wancan shekaru al'umman musulmi sun ji jiki na ainihin wulakanci da faɗin su abubuwa kan annabi wasu ba za su faɗu ba wa yujadiluna fi zalika bil batil suna mujadala bil batil su kago aibi kuma sai mujadala su zauna a wancan shekaru ne aka samu su irin su Salman Rushdie da sauran makiya Allah wanda aka yi amfani da su wajen sukan musulunci irin su Jamalul Banna wanda yake nuna cewa Qur'ani nan duk ba gaskiya ba a astaghfirullah sunna nabi ba gaskiya ba Qur'ani kawai da irin su aka samu Bahir Mirza irin wannan munafikai wanda suka zama alatu a hannun Turawa yan Qadiyaniya irin wanda aka same su kamar da kafin su can an samu wasu yan boko wanda aka mai da su shugabannin addini da ainihin tura suka kago shi irin su Ahmad Ridha Khan da ire-iren su to sai su raini wani su kafa shi kuma su sa shi yayi kurakurai to daga nan kuma sai suke to wannan abu musulunci kamar yadda ya faru da mu a nan Najeriya Boko Haram su suka kafa su sun ba su kuɗi sun karfafa su sun ba su yadda za su yi jihadi Allahu Akbar Allahu Akbar dan sun ma a kiyan su wai su sunna suke dabbakawa an yi amfani da su an fada wa al'umma saboda neman arziki tattalin arziki saboda wasu manufofi lokacin da suke bukata ai a ta da hankali sai ka ji bom kawai sai ka ji bindiga har sashi yanzu da ba sa bukata sun kwantar lokacin da suke bukata sun daga to shi yasa mutum kare yanda ai amfani da kai a hanyar da bai kamata ba saboda tsinuwan tarihi sai ta bi ka kuma tsinuwan tarihin nan koda ta kudi ne ka zalla in ta bi ka abun sai lalace koda mutum ba musulmi ba to Allah ya samu dace walaysa muraduhum illa igwa'u du'afa'i muslimin wato ba abin da suke so sai su karfafa su ingiza ainihin ba su rauni daga cikin musulmi su yi musu aiki irin su jahilai irin su aymanu zawahiri wannan wani bakin jahili ba abin da ya sani
أسامة با أبن ديسن سوء الزرقاوي با أبن ديسن وبكر البغدادي با أبن ديسن وان ديك لن كراتو كلن أتكنسو وما ديك تشاوني يا يشين عبد الله عزام عبد الله عزام متم فلسطين وان دي آيت يا تارا مجاهدين يجي لسوء آيدي كان أفغانستان يا ربطة للتافع إلحقوا بالقافلة كورسكيتا وقه شين فركم بتم دي زابر المسلمين في أفغانستان لو كشب وما قد لنا ما سبوا ما كشش wannan shine yake da alaka da ilimi ba dai babban malami ba amma dai yana alaka nabi shine Sheikh Umar Abdulrahman wanda America suka rike shi aka ba su kyauta suka tafi da yanzu yana can America ko ya rasu ne yace ya rasu to shi wannan kan malami ne banda wannan duk wancan tsakanin mai likitan hakuri ko kuma wani mai bada magani baya ya samu matsala yazo ya bada magani ko a ce likitan jijiya ko a ce ya karanta yadda ake tsare tsare shi abin da ya karanta kamar Hassan al-Banna bai karanta tsare tsare kawai idan za a yi taro to shi ya san yadda za a yi tsare tsare iya ilimin sa ke kenan ilimi ma ban bai ma kai lubba ilimi ma kushur ne bawo ne duk ilimin da ba shi ne hadafi ba ya zama bawo ta irin wannan fa'ida ta biyu fa'ida ta uku bayanin falalan sayyidina Salman al-Farisi lokacin da aka tambaye shi sai ya bada amsa ga makiya Allah mushrikai wanda ba sa son gaskiya ta hanyar bayanin hukunce hukunce na shari'a saboda dukkan ilmomin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu a ciki da zuciya zai ke shi duk abin da yazo daga Annabi ba abu wani ba wani abu da asalin zuciyar mu'mini zai ke shi babu wani gaba ta gaba akwai hani dangane da siyan sarki kasa da ainihin duwatsu guda uku kuma ka cika duwatsu guda uku wajibi malamai sun ce wa huwa al-haqq was-sawab sabanin malamai dangane da hukuncin fiskantan al-qibla da kuma yadda ko ka fiskantan al-qibla istiqbaluha ko kuma ka ba al-qibla baya istidbaruha a daidai lokacin da kake biyan bukata malamai sun samu sabani game da wannan gaba sabanin da ya kai kusan maganganu guda 4 zuwa 5 magana ta farko daga ciki malamai sun ce la yajudu istiqbalul qibla wala istidbaruha ghaiqan wala bawdan fil barari wal manazil ma'a sun ce bai halatta ba ka fuskanci al qibla ko ka bata baya da bayan gida ko bawali a daji ko kuma cikin gini bayan gari ko cikin gari ba su wannan kauli akwai al-imam sufyan ibn uyayna akwai imam ahmad ibn hanbal wa inna sun ce la yajuz yahum kan akwai wanda sun ce la yajuz a matakin karaha daga cikin su akwai imam mujahid daga cikin su akwai ibrahim an-nakhai wa inna sun tafi akan cewa la yajuz amma a matakin karaha ba karuhi magana ta biyu sun yi rangwame sun ce yajuz istiqbaluha wa istidbaruha jaizi ne ka ba al-qibla ka fuskanci al-qibla ko kuma ka bata ba saboda ka yajuzu wa rakhasat ta'ifatan fi istiqbal al-qibla wa bil ghaiz wa al bawd daga cikin wanda suka yi fushi akan wannan kauli shine Urwa ibn Zubair sayyidina Urwa ibn Zubair yana kan wannan kauli magana ta uku shine ibaha ya halatta amma ba dole ba in ka ga dama kana iya fuskantar al-qibla ka ga dama kana iya bata baya amma ba dole waɗannan ba su wannan kauli ga hujjojin su sun ce ja'atil akhbaru fi hadha al-bab mukhtalif sun ce hadisai da suka zo game da wannan babu na fuskantar al-qibla istiqbaluha wa istidbaruha sun zo ne wato mabambanta juna wala yu'rafu nasikhuha min mansukhiha ba a san wanda ya shafe da wanda aka shafe hadisin da ya shafe dan uwansa da hadisin da aka shafe shi ba sani saboda haka fa wajaba iqafu al-khabarai yanzu ya wajaba hadisai guda biyu da hadisin da ake gani da hadisin da yazo da siffan shafewa da hadisin da aka shafe a dakatar da su me yasa za a dakatar da su idan aka dakatar da su sai a dauki ma'anan abu sai a dauki ainihin hukuncin abu a matsayin menene ibaha dauke shi ya halatta tunda bamu da cikakken sani akan cewa wanne ne nasakh wanne ne mansukh tunda haka ne to abin da ya kamata shine ainihin tunda bamu san ma'rifatun nasakh min al-mansukh ba to yanzu abin da ya kamata shine iqaful khabarain a saida hadisai guda biyu an-nasakh wal mansukh kuma yadda za mu saida shine mu ce menene mubah magana ta biyu
sun ce nahyu fi sahari an yi hali idan a sahara a waje bayan gari to ba za ka fuskanci kabila ba saboda babu gine tsakanin kala ba abin da ya tare amma wal rukhsu fil manzil amma idan kuma ka zo gida tunda akwai katako ko kuma akwai kwano ko kuma akwai gini ko dai duk wani abu da zai zama shamaki to wannan babu matsala kana ya fuskanta kabila saboda al-qibla kake kallo ba bango kake kallo wannan kauli da Imam Shafi'i Imam Shafi'i Imam Saqi Nuraha waje da Imam Malik magana ta hudu sunce yahrumu al-istiqbal fi as-sahara bil bawl wal ghayr sunce a sahara akasin wannan ke idan ka je sahara to haramun ne wato haramun ne kusan wannan magana shi ma bil ghayr wal bawl amma idan ka zo gida ba haramun bane Imam Malik ya fadi wannan Imam Shafi'i Sayyidina al-Abbas أمي كان النبي صلى الله عليه وسلم ابن عمر إمام الشعبي إمام أحمد أتيرك تشين رواية ينصر سنفة لونا فأما أبن دي في كسا أبن دي في كسا شيء لا مسام بري مسام مجيغة بازا مسام وإن دزام يترجح إن شاء الله تو إذا ما فهمت وانا سيب شبك أبا تقبا أنهاني كدا في غائط وبول to mai sai gaba ta gaba to kusanci ba tsakanin mutun da matansa ba saboda kan nafsul a'dha at-tanasuliyya wannan gabbai da gha'id da bawl suna fita a jikin su yanzu kuma su ne ake amfani da su saboda ka za a fuskanci al-qibla ko za a fuskanci al-qibla da su ba sawa'an mutun bayan gari yake ko cikin gari yake zai fuskanci al-qibla da iyalinsa ko ba zai fuskanta ba to amma malamai sun ce ya halatta idan kusantaka ce tsakanin mutun da matan shi ya halatta fuskanci as-sahara wal bunyan duk wannan la iska kince ba wani amma kuma gaba ta gaba sun ce la yahrum istiqbal bayt al-maqdis amma bayt al-maqdis shi bai haramta ba kana iya fuskantar su wala istidbaru duk bai haramta ba bil bawli wal gha'id duka amma su malamai sun ce yukrah makruhi na'am in mun ci gaba da hadisi na gaba zamu samu tarjihin magana istiqbalu qilla wa istidbaru insha Allah malati haddathana muhammad ibn al-musanna haddathana abdur rahman haddathana sufyan an al-a'mash wa mansur an ibrahim an abdur rahman ibn yazid an salman qala qala lana al-mushrikun kaga nan ya bayyana a can yace qila la hukum yace mushrikai sun ce da mu إني أرى صاحبكم يعلمكم قال لنا المشركون سيجكم إني أرى صاحبكم يعلمكم حتى يعلمكم القراءة ونذكر لكم مشركين ما يمكن أن يكون مشركين قولا بس ساشبتنا نسئر إلا إني أرى صاحبكم ني إنا جنن صاحبكم النبي كنا كما إن الله جنه ما صاحبكم بمجنون نادى النبي صلى الله عليه وسلم يعلمكم ينا علما تدكو حتى يعلمكم القراءة أريا علما تدكو يدى أكي باين جدا لأنكم يدى أكي سركي فقال أجل ليش أجل بمعنى نعم حكى نيتبس إنه نهانا أن نستنجي أن يستنجي أحدنا بيمينه النبي يا هنا مكدا إيمو يا يسركي لأنه لا منسى فبلا أنه لا ما أبرق مبارس كيدا سبكة لأكي أمفاني دسو kuma mun karanta ainihin jambi na yamin ko ayman aymun yamanin aw yastaqbil alqiblata kuma ya hana mu kada mutun ya fuskanci alqibla wa naha an ar-rawth ya hana kada mu yi tsarki da ainihin rawth ainihin bayan garin dabbobi wal 'idham da kasusuwa saboda bin cin aljani wa qala la yastanji ahadukum biduni thalathati ahjar yace dayan ku kada yayi tsarki da duwatsu kasa da uku wannan la yajusu wala yujzi bai halatta ba kuma ba zai wadatar ba ko da kai ba zai wadatar ba misali kai sarki da dutse daya ko biyu wannan la yajusu ko da kai sarki da dutse daya to ka ci gaba da adadi har ka karasa ya kai ga wannan adadin to shi ma wannan hadisi bil afradi muslim shi ma wannan hadisi Imam Muslim kawai ya roto shi نعم وأن نظام كرم تاكي يجي حدثنا زهير بن حرب حدثنا روح ابن عبادة حدثنا زكريا
wannan zaka ce zakariyau ba zakariyau ba wannan yare ne wannan ba larabci bane zakariyau ko kace zakariya kawai kullama dakhala alaiha zakariya almihrab akwai shugabannin America sun kai guda biyu sunan su zakariya to zakariyau ibn ishaq حدثنا أبو الزبير أنه سمع جابرا يقول يا جي سيدنا جابر نتشوى نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتمسح بعظم أو ببعض إيش النبي صلى الله عليه وسلم يا يهدي كذا متم يشافي جكنسا ما لا ييسرك دكشي كود كاشن شانو البعض وتؤين شين الرجيع البقر kaga ka rike wannan bakar ba'ar bakar ba'ar saboda ka bi ba'ar wanda shi wannan ba a so mutun ya tsarki da shi amma zaka yi hayaki da shi mutanen kauye sun tara shanu sai su tara kashin su banka masa wuta saboda yana da karfi wajen kashe sawo yawa ta wanda zaka yi amfani da shi a wannan janibi kuma zaka yi amfani da shi wajen gona a matsayin simat taki zaka yi sa jitun da rani kararraba ruwa ya same shi ba wai sai an yi ruwa ba sai kararraba da yawa ko kuma ka samu masu shanu kake su zo su yi cirani zo su yi rani a gonanka sai ka bari damuna ruwa ya same shi wannan shekara kar kai noma shekara mai zuwa su zo su yi to ruwa idan ya zo to sai kai noma sai ga kawai abin ya rayu sosai amma wannan taki na turawa da ake sa yana kashe kasa zai biya maka bukatun ba zai kashe kasa gonan da iyaye suka yi noma da kakanni sai ya zo kanka sai ya zama matsala kana shuka sai ga masara ya fita wani iri yellow haka kanana kanana ba shi da tsawo kuma ba zai zangar ne yadda ya kamata ba malaita wa haddathana zuhair ibn harb wa ibn nubayr qala haddathana sufyan ibn uyayna ha qala wa haddathana yahya ibn yahya wal lafdhu lahu qala qultu li sufyan ibn uyayna idan sufyan ne yazo mu ciyaye wannan fa'ida duk lokacin da kuka ji a muslim ko a wannan littafi da ban haddathana sufyan kawai an yi shuruto ba ibn uyayna shine sufyan ats-tsauri amma idan sufyan ibn uyayna ne za an bace baban sa wancan karfin sa ya kai ba sai an bace ba shi karan kansa ma an san shi wannan kuma dan ka bambanta shi da wancan sai a ce sufyan ibn uyayna wadahan ko sufyan ibn uyayna qala wa haddathana yahya ita qultu li sufyan ibn uyayna sami'tu az-zuhriyya يذكر عن عطاء ابن يزيد الليثي لكن امام الزهري ينا انبتاوا daga wajen malaman da ya karatu wajen su daga cikin su عطاء ابن يزيد الليثي عن ابي ايوب daga ainin ابي ايوب الانصاري kenan ان النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم yace اذا اتيتم الغائط idan kuka je gha'ita asalin kal gha'it shine ramin da ake bayan da sai ake taghawwata ma'ana yayi amfani da wannan rami yayi bayan gida saboda ka asalin bayan gida mai sunan shi da larabci ah mai sunan shi al-baras sai kuma menene ah al-khar asalin sunan shi ba wannan ba asalin sun wato al-khar ɗaya ne daga cikin sunayen sa amma asalin sunan sa al-hurar al-hurar in ka faɗi wannan to kayi bayani sosai in ka faɗa ba larabe to kayi menene kuke cewa menene kuke cewa ha kayi kace wato kaman ba kai ladabi ba kaman ka faɗi abu ga tsawo haka yawwa kaman kayi ba tsawo to shi yasa ana ce wai kace al-gha'it kace kaza kaza duk ba su faɗi wancan ne yawwa to kaje abin idza ataytum al-gha'ita fala tastaqbilu al-qibla kada ku fuskanci al-qibla saboda me saboda kuna cikin harka mai gha'it wala tastadbiruha kada kuma ku bata baya bi bawlin wala gha'it sawa'an da bawli ko kuma da bayan gida walakin sharriqu aw gharibu ta amma ku fuskanci gabas ko kuma ku fuskanci yamma shi wannan hadisi kaman bai fassara kansa da kansa ba kaman ya sake rikitar da kansa ko al-qibla ina take
sharq ko to amma yace sharq ko fuskanci gabas ko kuma ku fuskanci yamma a can kuma yace kada fala tastaqbilu wala tastaqbiruha ko to dazu da nace muku wannan hadisi wancan hadisi ba wancan bane wannan shine min afrad muslim hadisin farko da mun karanta min afrad muslim ku ciyaye wannan hadisi na 262 hadisi na 200 da 64 shi ma yana cikin afrad muslim ba 63 ba in zaka sa alama sai ka sa alama to wannan magana da sharh wa gharibu kamar yadda zamu zo mu karanta bayanin imamu sindi magana ce nisbiyya me ba nan nisbiyya idan an ce maka an nisbi shi da ya danganta abinda za a ce ya danganta yanzu misali yanzu kaga yanzu da ni yadda nake zaune a nan nan wani gari ne nan bayan bayan in ka ba ta kafar gari wani gari nan duk ko zariyawa nan ko yawa to kaga zariyawa a nan dama na nake nan dama kenan ko nan kuma madalla ko menene haku ko da kuke zaune kuma ba haka bane wanda kuke zaune kuna fuskantar nan kaga nan ta zama me kenan naku hagunku madalla ta zama me kuma muna zaune waje guda masallaci guda lokaci guda saboda ka matsala ce me ce shi to alqibla su wannan a lokacin abinda yasa annabi kin sharrafa wa gabe saboda su alqiblan su ba gabas da yamma ba kudu da arewa ne saboda ka sharrafa wa gabe anan ba alqibla saboda ka kuna iya bayan gida abu mun fahimta da can to bari saboda mu samu karin bayani Imam al-Baghawi yake wanda khitabun li ahli al-Madina yake wannan jawabi ne annabi ya yi mutanen Madina wali man kanat qiblatuhu ala zalika samt yace jawabi ne da annabi ya yi wa mutanen Madina da kuma mutanen da alqiblan su suna kan wannan tafiya fa amma man kanat qiblatuhu ila jihati al-mashriq amma mutumin da alqiblan sa gabas take aw al-maghrib ko kuma alqiblan kai yamma take fa innahu yanharif ila al-junub aw al-shimal to wannan zai karkace hagu dama ko zai karkace wato kudu ko arewa mun fahimta da kyau sai Imam Sindi ya faɗi magana ba ta da sahihi amma kuma tana da amfani da albarka yace fali kullin kowa an ya'khudha bi hadha al-hadith kowani mutum idan wannan hadisi ya zo maka kai ruko da wannan hadisi bin nazar ila al-ma'na la bin nazar ila al-lafz ka kalli wannan hadisi ta taskan nazari zuwa ga ma'anansa ba ainihin zuwa ga lafazin sa ba idan mun ce zamu rike lafazin annabi ya sharrafa wa ghalibu kai nan kullun idan muka tashi bayan gidan fuskanci gabas ko yamma alhali kuma mu gabas yamma shine alqiblan ko kamar mu da mutanen Pakistan kaga su daga Pakistan suna sallah yamma mu kuma muna sallah mai gabas ko ka je Senegal nan setting alqiblan mu ba irin nasu to kaga wannan kenan zaka kalli ma'anan hadisi saboda haka su wayannan mutane alqiblan su ina take sharrafa wa ghalibu annabi yace kudu da arewa ko an bayyana ko to Allah ya samu dace qala abu ayyub faqadimna ash-sham abu ayyub yace sai muka je kasar sham fa wajadna marahida sai muka samu marahida me ma nan marahida gidan da aka shirya shi dan biyan bukata kawai gidan da aka shirya shi dan biyan bukata kawai jam'in marahid shine mirham kamar inda aka yi girgizan kasa na Morocco wannan kasar state na asafi wanda yankin al-hawz gaba daya wannan state da aka yi girgizan kasa gaba daya kam wanda yana daga cikin wuraren da idan ka je ka gani to ka samu darasi a rayuwa sosai kawai ba ka bar komai ba kawai yanayin hanyar mota da hanyar dan adam da yadda kuma mutane suna tafiya a cikin wannan mai su da wannan kankara da yake sauka da akwai hanyar igiya awwal marra in ga hanyar igiya igiya ne ga mutane yana tafiya kan sa har ya sallake kuma tsakanin sa da kasa yafi ninkin masallaci na uku sai masallaci na kuma da igiya yake tafiya kuma akwai dutse anan dutse a can akwai ruwa karkashin su to su wannan suna gini sosai za su na yin toilet sosai in ka zo zaka samu wadatattu wa kuma akwai sanyi kuma suna wanda suna da marahid ga ruwa ga komai wato halitta ce ta musamman wani ya ce shi ba inda yake so zauna ko ina sai na kuma sai kaga suna ce muku suna zaune anan zuwa gobe zaka ga kankara zai zo har nan
su san yadda abin su yake kaga sai kankara yazo har gidajen mutane a ciki ne za a bude hanya sai a tafi ko kuma ana takawa da jaki ko da alfadari ko da ainihin doki kaga duk wannan haka Allah ya nufa ce su nan to wannan hadisi sai da Abu Ayyub yace da muka je Sham sai muka samu marahid qad buliyat ibal al qibla aka gina su a setting al qibla kalman qibla shine nahiyata wa nahwa al qibla kin yace fanan harif sai mu karkace inda gina su qibla al qibla fanan harif wa nastaghfiru Allah min ay mughafaran Allah qala na'am yace eh haka ne tabbas abin yake to magana cewa suna karkace suna neman gafara sun yi laifi ne su tunda an ce musu kada su nahana kada su fuskanta kaga anan su sun dauka sun yi laifi ce yawa amma idan har aka samu tarjihi cewa ba laifi suka yi ba to kenan wanda ya zama wara'a wara'a shine kai istighfari daga aikin da ya kamata kai babba sai kai karama ya kamata kai istighfari shine alwari'a kullum ana so ka bar tsakaninka da haram gab da ko biyu halal ne kai wannan gab na farko ko na biyu halal ne kai wannan gaba amma zaka bari a matsayin shamaki tsakaninka da haram saboda duk lokacin da kai kusa da to kana iya yin sa ala wa inna ar-ra'i yara hawla al-hima bu yushiku an yaqa fi sai gabar fursa tsakaninka da shi darusa cikin wannan hadisi shine azzama al-qibla da karramata saboda ba za a fuskance ta da wannan ma ku dubo da ake wulakanta haram duban da ake bulaganta sha'irin musulunci ku zo bai da ake bulaganta musulunci a guje ana bin mutum a kama shi aikin haji datti da tsoho ga shagaru an yi tune wasu alazai zuwan su makka zai zama sanadin shiga wuta ba shiga aljanna ba kai ka je aikin makka sai a dauke ka matsayin jasus kana ba da rahoto akan mutane cikin hotel a zo a dauki mutum sai ga mutum ya buga waya je kawai sai ka ga nan da nan police sun zo kawai sai kama mutum kai daure shi ta baya ga shakaru malam aka zo ka dauki wani ba wani tsoho a wajen na Najeriya na'am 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 Najeriya tafaddal ka rike shi daga kawai aka ture shi a karamin mota kawai shike ba wanda ya sake ganin sa kuma duk munafikai ne jawasi su shi yasa mutum mai surutu gaje ibada mutum mai surutu mai hira da mutane ba amfani kai ke fuskanka kawai kai sa abin da yake gaban ka kawai kai ɗan munafikai sun yawa cikin harka wasu ba imani ke kai su ba su samu daman kuɗin banza ne kai su kuma ba nufin su ibada ba abu na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kyakkyawan tsayuwa wajen bayanin hukunce na musulunci ga al'umma bai bar mu cikin duhu ba sai dai mu magaza haka kuma malamai suna cewa mai ilimi al-alimu yana iya farawa ainihin mutane da tayin ilimi ya ce musu kuna son mu yi karatun kaza kaza fa zai amfane ku jama'a saboda haka yi musu tayin ilimi musamman idan ya san mutanen nan suna da bukatun ilimi ba su samu dama ilimi za a bi shi asali wanda zai bi ilimi wato wannan yana so ya zama malami ko yana so ya zama cikakken dalibi amma wanda bai san darajar ilimi har ya bi shi ba sai a bi shi da shi tunda shi bai sani ba kai ka sani kuma baka bi shi da shi ba kaga baka cece shi ba har lokacin da yazo ya san muhimmancin ka ba abu na hudu yajib alal alimi ya wajaba akan malami at-tanbihu ala al-waqa'i al-mukhalifa lish-shar'i wannan magana na so ku fahimce ta da kyau wato wajibi ne akan mai ilimi malami a kowane gari a kowane wuri a kowane maka yayi tambihi akan abubuwan da suka saba wa addinin musulunci a cikin rayuwar mutane idan ba haka kake ba to baka cancanci kai magana da sunan Allah ba idan ka zaka ga al'amura na sabon sunna al'amura da suka saba wa sunna na sabo amma ba zaka iya magana ba kuma mutane suna kallonka suna kiran su ji hidayah a bakinka inda ba dan ilimi ba da baka ka tsaya gaban mutane kuma ba dan amanan ilimi ba da mutane ba za su kalle ka da mutunci to amma kai kuma ka ci amanan su saboda kana jin tsoron mutane mutane suna so ka taimaka musu su samu tsoro mai kwantar da hankali shine tsoron Allah saboda duk wani tsoro da ka sani yana tada hankali banda tsoron Allah yake kwantar da hankali
sai kai shiru ka dale su cikin duhu baka ga ya musu komai to wannan la yajuz haramun ne wannan in kaga abu ya saba wa sunna ka rufe ido zuciya dai ba za ka yi rufe shi ba ko amma ka rufe ido kai bayani farko ka sauka intar da wuyanka kada gobe a tare ka a ce baka yi bayani daga kai bayani na biyu da nufin ba wai dan tozartar da mutane ba da nufin daga mutane daga jahilci daga musu jahilci haka kuma kusantar da su zuwa ga Allah idan mutane sun yi kusa da Allah madaukaki ta hanyar ilimi to zama da su ma zai fi dadi amma idan an bar su cikin duhu ana karatu ba aikin shi ko kuma idan an zo gaba za a yi sauri a wuce ko kuma idan kai karatu ka gama sai wani ya dauki speech ta ai ba haka kake nufi ba wanda ake a nan masallaci da ana irin wannan iskanci a nan to wannan abu babu wannan kuma bayani fili jama'a ba daidai ba daidai ba daidai ba wani kuskure ma ce wai ai ba haka ma da yake nufi ba ai kaza ne kai da kai magana kuma kai ne wani da zai fassara maganarka in ba kowa wannan faran da ake so ai cikin al'amura ba idan magana ta taka wasu sai ai ya kamata ai hikima cikin bayani hikima to menene wannan hikima wai rashin hikima shine magana ta biyo kan wani wannan wani kuma ana sama yan gobbai masarufai a wajen shi tun da samu masarufi to wannan maganar nan za ta iya shafan wannan masarufi saboda haka ai hikima kenan maganar da kai ba hikima alhali kuma ka'ida cikin qur'ani ku karanta da kanku ku qur'ani idan zai bude wuta fili fa zai bude wuta ko kuma akwai ana shan kuna ne ulaika ashabun nar hum fiha khalidun akwai ne ko ni karin bayani ashabul jannatu fiha khalidun akwai ne lamwa kuma karanta usulubin qur'ani shine wajen fadin gaskiya fili kuma da kalmomi masu sauki kai ku duba ma da kyau idan qur'ani zai fadi magana fili zai bude wuta zaka kalmomi ma gajejjeru baya tsawaita saboda dogayen kalmomin kokolwa baya son haka ku duba sirrin da ya sa shugaban America da ya sauka mai sunan shi me yasa ya ci zabe asali ba fasihi bane asali ba wai ya iya magana bane a'a yana fani yastakhdim jumlan qasira yana fani da gajejjeren jumloli mustawan kokolwan Trump daidai yake da mustawan dan sanawiya malaman ilmin lafsi sun faɗa cewa kokolwansa da bayanansa da komai wato da hangensa da bayansa da komai irin hankalin yaro dan sanawiya Obama ya bin shi nesa ba kusa Obama kokolwansa dattijo ne babban injiniya da shi kuma ka sa jawabin wannan ka saurara ka sa jawabin wannan wannan idan yana magana yana kama da mace mace haka shi wannan Trump amma abin da yasa so America ba su hankali saboda suna son jumloli da jajjar wato jumal qasira kuma komai sai ya fada yanzu ku duba tunda shi magana ko ku duba da yake magana magana wata jumloli ga jajjaru kuma yana fadin komai shi yasa ya ci zabe ba wai yana fasihi ba fasihi ba Obama shi ne fasihi kusan shekara 50 da suka wuce samu fasihi mutum kuma Obama fiye da ma 50 tarjumal qasira ta duba qur'ani ka duba suratul ka duba surorin da daga kasal ainin suratul nabl har zuwa suratul yasin waɗannan surori ka karanta kaje suratul rahman suratul kaza suratul ka karanta su kaje kaje yadda ake bayani jumal qasira wadan ko to amma sai a zo ayi jare jare ayi jare jare a ce wai ayi hikima saboda ba wato ba faɗi abin da ake so na'am warujoo anha wal istighfar saboda ka malami yayi mutane tambayi ya ga musu gaskiya karka cutar da skelin ba wani imanin su da addinin su mutane Allah ya tattara zukatan su da kokolwan su a gaban ka sun zo ne dan maganan Allah ne ba dan kai sai ka zo ka boye ka tauye kai ƙarya kai mulabinci kai zagaye zagaye kai kare kai rage kaga wannan cin amana ha in ki ne abu na biyar istihbabul kinaya mustahabban cin kinaya idan abu akwai kazanta ko kuma akwai kunya ko kuma yana da nauyi ba zai faɗo ba kaga ai kinaya
misali yanzu babban mutum zaka ce ya gajiya kuna faɗa ha yanzu mai mulki zaka ce wane ya gajiya me yasa to me za a ce me za a ce ha eh to bayan wannan me za a ce a huta gajiya to yawwa kaga kace ya gajiya kamar rago ne ai to an almustaqdarat bi alfaz al-la'iqa kai amfani da lafuza dattijan lafuza wajen abin da yake mustaqdar sai dai abin kazanta sai dai idan mutane ba za su gane ba to wajibi ne a yi musu bayani a yi musu cikakken bayani wannan hakin su a cikin wannan hadisi akwai alqira'atu 'ala al-'alim mutum ya zo da littafin sa ya karanta hadisi ya fassara a cikin darasi da aka karanta masa baya mai malamin ya ji haka ne ko ba haka ba ko kuma kana da jumloli ko kana da azumi bayanai cikin hadisi ba ka lakance su ba ka karanta su ka fassara saboda ainihin a gyara maka in ba Qur'ani ne ka zo da littafi Qur'ani ka karanta a gyara maka duk wannan yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa haddathana Ahmad an ibn al-Hasan ibn Khirash حدثنا عمر ابن عبد الوهاب حدثنا يزيد يعني ابن زريع حدثنا روح عن سهيل عن القعقاع عن ابي صالح ابي صالح السمان قال من سيدنا ابي هريره عن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا جلس احدكم على حاجته اذا دينكم يزونا كم بين بقاتنسا تباين جدا فلا يستقبل القبلة كده فسكنتي القبلة ولا يستدبرها كده كما يبات بايا واضح انكم كده يبات بايا وانا حديثي كينان ينا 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 من جايدا ميتيتي مغانا فرقو او نبري من قمع زامسا ومخرج ان شاء الله يتحدثنا عبد الله ابن مسلمة ابن قعنب حدثنا سليمان يعني ابن بلال با سيدنا بلال با ابن بلال ندم عن يحيى ابن سعيد عن محمد ابن يحيى عن عمه واسع ابن حبان قال كنت اصلي في المسجد لا كسنجي انا صلى ام صلاتي انا cikin halin salla ba sallaci وعبد الله بن عمر مسند ظهره الى القبلة سيغا سيدنا عبد الله بن عمر yana jingine da gadan bayansa zuwa ga alkibla kenan yana kallon ina kenan yana kallon ko to kenan ya ba alkibla baya yace kalman musnidun dhahrahu ila alqibla kalman kasanat shine mastanatta ilayhi min ha'itin wa ghayri shine abin da ka dogara kansa bango ko wani abu daban wasanattu ila shay سنودا من باب قعده وسند اسند من باب تعبه ان كنت سندت من باب قعده ان كنت سندت من باب تعبه واسندت اليه بمعنى دم على صدى ويعد بالهمزه انا بس تعدي الهمزه سياتي اسندته الى الشيء ان كنت اسندته تكاي بس تعدي كده معناه يا شافي مفعول به يا زمن زي سام مفعول به نعم فلما قضيت صلاتي اي ان انا قام صليت قضيت انتهيت من الصلاه انصرفت اليه من شقي سينته في وجهه تجيفنا سالي كنا cikin sallah da ya gama kawai ta gefen sa kawai ta misali kana sallah nan shi kuma ana yake kana gama sai kai haka ba tare da kai gaba ko kai nan ba sai kai haka kawai ka je wajen shi shine wato insaraftu ilayhi min shaqi ay min janibi na tafi wajen shi zuwa ga kai zuwa gare shi daga janibi inda nake ba tare da nayi gaba ko nayi baya ba a wata riwaya ta Imam Abu Awana yace in saraftu ilayhi min shiqqi al-aysa na tafi wajen ta bangare na na hagu kenan yana hagun sa nan yana gama sallah sai ya karkata sai ya nufa shi ta gefen hagu muna fahimta ai ko فقال عبد الله سيد الله بن عمر يتي يقول ناس يتي واسو متاني كلمة ناس جمعي نا إنسان إنسان ناس أناس قد علم كل أناس مشربه يقول ناس واسو متاني سكيتي وإذا قعدت الحاجة إذا كذونا دنبيا بقاتا كتباين جدا تكون لك وتبقاتا دكسا جي لاكني
mana buƙatar da ta same ka a jikinka sai ka je ka zauna danka biya buƙatanka fala taq'ud mustaqbil al-qibla kada ka zauna kana fuskantar al-qibla wala bait al-maqdis haka kuma kada ka fuskanci bait al-maqdis yace bait al-maqdis ba kar ka fuskance shi qala abdullah ta abdullah yace wala qad raqitu ala dhahri baiti yace mutane haka suke cewa suna cewa wai za ka fuskanci al-qibla ba kuma ba za ka fuskanci bait al-maqdis ba yace amma ni shi ibn umar wala qad raqitu wa tarana nahu raqitu shi ne sa'atu اللغه تي فصيحه رقيت ارقى من باب تعب رقيا ورقيا وارتقيت وترقيت ايت ولقد رقيت لا هو وترانا على ظهر بيتي اكن سمن جدا كساشن ده سكي cikin sahara har yanzu ko anan afrika ko anan senegal misali wato ayi afrika samra bagar afrika da afrika da bayyana sun magrib da tunus da afrika suna barin fili a saman gini mu anan me yasa ba mu bari saboda mu anan ba mu da zafi sosai kamar su ko su libya duk suna da wannan suna barin fili a sama saboda aishin fada zauna sama ko da dare misali za ka hawo sama kai sallah ko ka kwana a sama ko kuma ku yi hira ku sha shayi ko wasu abubban ku ko kuma ku yi gashi ku hawo da shi sama ko kuma idan ba ko yazo a hawo sama da shi ko kuma za a yi wani zama a hawo sama da shi suna da fili shi ma kan wurin da yake yana da amfani sosai saboda zafin da suke da shi to yake wata rana ya hausa ma irin wannan guri shi da ala zahir baiti saman gida ke na'am fara'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qa'idan ala labinatayn sai na ga annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune akan bulo guda biyu labinatayn min al-labina akan bulo guda biyu مستقبلا بيت المقدس لحاجته هنا فسكنت بيت المقدس دميا بقاتنسا ولم يكن هنا من يكون كبير تشكي فسكنت بيت المقدس باير جتكين أبن لك هنا كو باهنا با بري من قمو النساء من فوائد يتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا محمد ابن بشر العبدي حدثنا عبد الله بن عمر عبيد الله بن عمر كي باي ابن عمر لما كان يبوني ني دم محمد ابن يحيى ابن حبان ابن حبان عن عمه واسع ابن حبان ده عم سواس ابن حبان عن ابن عمر قال رقيت على بيت اختي حفصه ايت الله اكن داكي wannan ya fasara mana wancan akan dakin yar uwa ta hafsa ibn umar da hafsa uwa dai uba da suke hafsa tana aure da wa kenan kaga kenan akwai munasaba ko ta ka duba da dare kuma yanzu ya hausa ma abinda mun karanta a baya kenan ajnabi zai iya shiga a kwana tare da shi ba masala kaga ga wannan ma dalili fara'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qa'idan li hajati sai naga annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune dan biyan bukatansa mustaqbil ash-sham yana kallon sham musnidan mustadbiran al-qibla kuma yana kallon ya ba al-qibla bayan sa ya ba ta menene ad-dubur shine istiqbal shine baya kenan menene yanzu wancan sharqu wa gharibu kaga wannan hadisi ya ko shi yasa masu kaulin da suke cewa su ibaha kaga sun ce hadisi sun zo mabambanta daban-daban sai ka dauke su alai ibaha to anan akwai fawaid a cikin su zamu samu tarjih magana ta farko a cikin fawaid jawaz istiqbal al-qiblah wa istidbarha fi al-bunya jaizi ne ka fuskanci al-qibla kuma jaizi ne ka ba al-qibla baya a cikin gida hadisan da suke cewa kada fuskanta bayan gari ke saka wanda shine kaulin da zamu dauka mai yake da shi kenan yanzu muna cikin gari zamu ci gaba da fuskanta al-qibla ba wani mala fukan nan bangon saboda ka jawaz istiqbal al-qibla wa istidbarha fil bunya a cikin gari amma inda zaka je bayan gari sahara sai ka kalli wata al-qibla da haka kuma istiqbal bayt al-maqdis fiskantan bait al-maqdis wato yana ishara kan sabanin abin da al-imam ibrahim an-nakhai da imam ibn sirin sun tabiya kansa saboda su sun hana sun ce kaman yadda al-haramain guda biyu la yustaqbalan bait al-maqdis ma la yustaqbal to amma shari'a kullun dalili ake darajawa da dalili za a ce za a yi ko ba za a yi ba to da tunda ba samu dalili ba ba za a ce bait al-maqdis a bashi khususiyya irin ta su
saboda haka babu laifi dan ka fuskanci baitul maqdis. Abu na uku, wato wajibi ne mu tsaya daidai inda annabi ya shiryar da mu. يجب الوقوف على هدي النبي واجبين مسن شريعه النبي اكو ne babu wannan yake nufi wannan yake nuna abinda yake nuna shi ne a cigaba da karatu har a mutu saboda ba zai yi da dan bulugul marami a ce Umar ware komai ba da bauna hadisa ba hatta fi ma yutlab ikhfa'uhu li yaqtadu bi har ma cikin abinda annabi yake yin sa a boye mun ne ni sanin sa da mai koyi saboda dan kalma yana rayuwa ba yana rayuwa a bayyane da yana da kuma rayuwa a boye ابن هدو حرص ابن عمر على تتبع اثار النبي ابن عمر ينادى سننن كدي وجن بنددكين الامر على النبي صلى الله عليه وسلم سي يا غانو سو يا ساي كدا كانت رايوان ابن عمر تاري سن دي روتو سو زاكا سابابن ابو بالا بك سن سو مغمال غمد النبي ابن بير افعال النبي صلى الله عليه وسلم كلها للتشريع الا ما خص به ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su idan yayi su aiki idan yayi to shari'a yin banda abin da ake banta shi da shi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana idan aka ke banta shi da wani abu an ce wannan khususiya ne gare shi mu kada mu sharaka da shi kada mu sharaka da shi to wannan khususiya ne misali kaman auren mata nawa da kuma rashin wajabcin raba kwana wazi hanai ko yawwa irin wannan abu ba khususiya ne gare shi to amma abinda bai zama khususiya ba to mu za mu yi aiki da shi saboda muna koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abu ba wai za mu yi gaban kanmu ba koyi za mu yi da shi wadi hanku to insha Allah da wannan ne muka zo karshen wannan darasi za mu tsaya farkon babi in Allah ya kai mu gobe wani rana yawwa to gobe sai mu tashi daga babi na 18 insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akwai su'al